qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una inna lillahi wa inna ilaihi raji'una inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To mai sauraro, ƙasar mu fa Najeriya na cikin wani hali yayin da ake tunanin wato shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya rantaba hannu akan wato wannan tayin da aka kawo masa na wato auren jinsi, yayin da gaskiyar batu Daily Trust sun wallafa cewa wannan abu ya faru. To menene gaskiyar batu a cikin wannan lamari mai sauraro? Cikakken batu muke tare da shi a cikin wannan namu mai albarka mai suna Tushen Hausa. Idan ba za ku manta ba, a kwanakin baya an kawo tallan yayin da a lokacin Janar Muhammadu Buhari ya yi watsi da wannan lamari. Idan ba za ku manta ba, a lokacin da wato Atiku yake neman takararsa na shugaban ƙasa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, tabbas ya bada cewa ya goyi bayan cewa idan ya ci zaɓe tabbas zai wani halarta wannan abu a dinga yin auren jinsi a Najeriya, yayin da mutane suka yi watsi da wannan lamarin nasa a ganin cewa yadda Najeriya take a ƙasar musulmai, ya za a ce ana kawo irin wannan lamari. Yayin da a wannan ɓangaren kuma bangaren baba Tinubu kenan, bayan lokacin da aka zaɓe shi, mutane suna tunanin cewa za su samu canji a kan abubuwan da ke faruwa, yayin da aka samu kuma aka san haka. To mai sauraro, yanzu zai mana tare cikakken batun a cikin wancan namu mai albarka mai suna Tushen Hausa, yayin da za ku ji yadda wato ainihin lamarin ya kaya da wato shugaban ƙasar Germany din da wato shugaban ƙasar tamu ta Najeriya, batun sa hannu a kan wato takardar da take tabbatar da cewa za a fara auren jinsi a wato ƙasar tamu ta Najeriya. Wa iyazu billahi, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una inna lillahi wa inna ilaihi raji'una inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan wannan babbar musifa ce take tinkaro mu wannan ƙasa tamu ta Najeriya, dole mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To mu sauraro dan Allah, to amma kafin cikakken batun, idan ka san wannan shine zuwan ka na farko, ka samu wato ainihin hannunka mai albarka ka danna mana alamar ta subscribing, kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa, domin hakan shine baka damar zamu zafafan labaran mu ingantattu kuma daidai da zarar mun dora. Mun gode kallon wancan namu mai albarka mai suna Tushen Hausa. To mai sauraro, sai ka ce ka zauna ka shirya tsaf domin sauraron cikakken wannan batu da wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa. To mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mai sauraro, barkanmu da jimirin sati kasancewa da mu da ku a cikin wannan rana ta mai albarka. Labarai da dumadumin su kamar dai kullun yadda muka saba kawo muku zafafan labarai. To ma wannan channel namu na kuma albarka mai suna Tushen Hausa ya leko zazzafin batu da yake tattauna akan social media kan batun wato shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, kan batun wato rantaba hannun sa dai akan wato wannan takardar ta wato auren jinsi da aka kawo ta daga ƙasar Germany akan makudan kuɗaɗe da yawa. To mai sauraro, menene gaskiyar batu? Labarin muke shi a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa. To mai sauraro, idan ba za ku manta ba, a kwanakin baya an kawo ta yin takardar ƙasar tamu ta Najeriya, yayin da yawanci shugabannin ƙasar tamu na baya suka yi watsi da wannan takardar, ganin cewa yadda ƙasar mu take ƙasar musulmai bai kamata a ce ana aikata irin wannan baɓala a wato doron ƙasa ba. Yayin da idan muka duba a cikin tarbiyya ko kuma ce a cikin irin tsari na addinin musulunci, wannan kwata-kwata ubangiji ya yi hani da shi, yayin da yanzu kuma shugabanninmu masu son zuciya suke nema su wato kakabo mana wannan bala'i ko kuma in ce masifa, domin wannan bala'i ne. Don wallahi tallahi, idan ubangiji subhanahu wata'ala ya tashi hukunci gaba daya akan mu zai wannan, gara mu nuna Allah bukatunmu ya wato ainihin amsa mana, dan ganin cewa wannan mutane ba su aikata abin da suke wato ainihin hari ba. Yayin da mutane ya fito ya karanta cewa bai sa hannunsa akan wannan takarda ba, sai dai gaskiya ana tunanin cewa nan da ba da daɗewa ba ana maganar akan nawa ga watan kaza ne, da yardar Allah za mu kamo cikakken bidiyon. Mun gode.